Wata da watanni Yusufa ina neman ka. Saboda girman Allah Yusufa ya kamata ka dau haske. Ni ce fakilina ta haka. Kai wannan ni lamari na ku ni gaba ɗaya ban gane shi ba. Ka gane akwai ajanda tsakanin ni da shi. Kusan wata da watanni. Bawan Allah nan ina ta neman shi. Ni gaskiya bawan Allah ka shiga wannan magana ka ci rayuwata dan Allah dan Annabi. Lamari gaba ɗaya ban gane ba. Kaga wannan bawan Allah baya tsoron Allah. Gaba ɗaya har station naje wallahi an raba mu da shi. An raba mu an yi handin uba. Ya biya takura mun sai bibiya ta ke yi. Ba wani magana wajen 'yan sanda. Wannan magana wajen 'yan sanda wannan tsohuwar magana ne ta riga ta wuce. Wannan ni tsakanina da kai ne mu zo mu sasanta kan mu gaskiya ni dai Yusufa wallahi. Ai ni abin da ya sa ban shiga ciki ba ni gaba ɗaya kun da malmala mun kwakwalwata. Na rasa gane me ke tafiya me ke dawowa. Ni wallahi ba wani magana wannan ni gaskiya ni dai wallahi. Gaskiya Yusufa ko ni dai wallahi Allah ba Allah ka shiga wannan magana ina ta cewa ka shiga wannan magana kuma sai wani makalkale maka yake yi kuma. Ban gane ba.